Za mu ji ƙarin bayani kan tarihin salsalar wannan bincike na dalar dutse ta garin Ɗanbaki da kuma alaƙar da Maitre Sule Garba ya gano da ke da akwai tsakanin Misirawan da kuma Hausawa, musamman ma mazauna yankin jihar da Magaran da ke a jamhuriyar Nijar. Ilimin tarihin Misirawan da wato Egyptolog ya sanar da gano da wata dalar dutse ko piramid a wani ƙauye mai suna Ɗanbaki a cikin jihar da Magaran ta jamhuriyar Nijar. Dalar dutsen da masanin ya ce ita ce ta farko da Misirawan zamanin mulkin Fir'aunawa suka fara ginawa a yankin na Zandar da ke zama mazauninsu na farko kafin daga baya su ƙaura zuwa yankin ƙasar Masar ta yanzu, inda ake samun manyan dalulukan dutse da aka fi sani a tarihin duniya na wannan zamani. Hasali ma Maitre Sule Garba ya ce asalin Misirawan da Hausawa ne, kuma rubuce-rubucensu da aka fi sani da suna hieroglyph a turance shine rubutun Hausa na asali. Binciken da kuma waɗansu Amurkawa ƙwararrun masana tarihi da rubuce-rubucen Misirawan da suka bayyana ingancinsa a cikin wani rahoto da suka fitar yau da 'yan makonni bayan wata ziyara da suka kai a dalar dutsen ta garin Ɗanbaki. Masanin ya ce ya gano batun wannan dalar dutsen ce a cikin wasu littattafan tarihi na Misirawan da ya samo daga gidajen ajiyar kayayyakin tarihi na ƙasar Masar ɗin, inda ya saba zuwa lokaci a ci gaba da bincike-binciken da ya kwashe shekaru yana yi a kan tarihin Misirawan zamanin mulkin Fir'aunoni da kuma rubuce-rubucensu, waɗanda ya ce bincike mai zurfi da ya gudanar ya bashi damar fahimtar cewa Hausa ce tsagwaranta, kuma wannan rubutun nasu shine rubutun asali na Hausawa, kamar dai yadda yi ƙarin bayani a firarsu da abokin aikinmu na Yamai Salisu Bukari. Kasan tarihin Misira, wato su Misirawa a da sun bar rubutu-rubutu, amma yau da shekara kamar 2000 baya rubutun nan ya ɓace, ba a san kowane irin halce ba ne wa'annan mutanen suke rubutunsu. Sai a 1876 akwai wani masani wanda ake ce ma Champollion, mutumin ƙasar Faransa ne. Shi da ya tafi Misira ya samo wani dutse da ake ce ma Rosette Stone da harshen Ingilishi, ko kuma Pierre de la Rosette da harshen Faransanci. To, shi ga wannan dutse akwai rubutun mutanen Misira na da, kuma sai an kai tarjamar shi a harshen mutanen Girka, kuma an kai tarjamar shi a harshen Kibdawa, abinda ake ce ma Copt. To, wannan tarjama na Champollion shi ne ya sa su turawa suka ce an gano yanzu harshen da Fir'aunawa suke yi a danda. To ni da na ɗauki tarjamar da shi Champollion ya yi na mutanen Misira na da, wannan rubutu gaskiya ne da wuya in baka iya Hausa ba za ka gano shi. Me yasa na faɗi haka? Saboda a tarjamar ma da Champollion ya yi akwai Hausa da dama a ciki. Kaga in ka ɗauki ra, Champollion ya yi tarjamar ra kuma ya bata sunan rana, to kenan kaga akwai dangantaka da Hausa. To ni shi ya sa lokacin da na kama aikina sai na ce to tun da dai na gani Champollion bayan rama akwai rubutu da dama wanda suka tabbatar min da lalle akwai dangantaka tsakanin halcin mutanen Misira na da kuma da Hausa. To da nan ne ni kuma da inda Champollion ya tsaya ni kuma da nan ne na kama aiki. To Salmanu, Maitre Sule Garba ya ce ya kwashe shekaru da dama yana gudanar da bincike kafin ya iya warware kullin da ke tattare da rubutun na Misirawan da na hieroglyph tare da fahimtarsa a cikin harshen Hausa, kamar dai yadda ya yi ƙarin bayani. Da mun ka tafi Misira sai na samu littattafan nasu guda biyu. Akwai guda da ake ce ma littafin saniya, kuma akwai guda da ake ce ma da faranshi zan faɗi litani de re. Wa'annan littattafan su biyu ne na ɗauko. Can gidan tarihin su ne ka samu? Daga can na gidan tarihi na Misira cikakke, rubutun Misira ne zalla, babu tarjama babu komi. Wa'annan littattafan nan guda biyu su na ɗauko muka tafi lokacin na ina Amerika. A can jami'ar da muke mun ka shiga bincike, sai na shekara 7 muna bincike a bisa. To kaɗan muna hwasa baki har na fara gangama su sai in san abin da aka karanta. To da nan na ka gane ko muka tabbatar da rubutun mutanen Misira Hausa ne. Wai ba tarjama ba ce, a Hausa ne suke yi zunzurutunta, amma Hausa irin ta mutanen Arawa. Ba wagga Hausa ba kamar tamu wadda an sha juya ta. To kun shi da inda tushen bincikenmu ya samo sassala. Yanzu kaɗan ina gangama rubutun, ina gangama zanen,
har na samu na fara karantawa, to a nan ne sai na gani duk a zane in sun kai duk a zane na ɗaya na biyu sa su zancen da magaran, amma su wadda sun ka faɗi a cikin rubutun da magaran tana da kamar kalami guda biyu, duma da garu. Wa'anga kalamu guda biyu su ne sun ka ba da dumagaram mu yanzu, don ka makin da baya an ka karata, amma a cikin shi rubutun nasu da magaram duma, ita wannan duma ita ce pyramid, shi kuma garu abin da yake kewaye da ita. To kaji abin da ya sa na tabbatar da kuma lalle zancen da magaran ne suke na ƙara samun kuzari na ci gaba da wanga aiki. Amma ban tsaya nan ba, su wanda sun ka rubuta ga zanensu su suna maka zancen tun farkon lokacin da an ka yi duniya, suke maka zancen tarihin na lalle farkon duniya ne. To lokacin nan sun ka ce a damagaran farkon duniya, lokacin da sun ka kirkiro damagaran, duka ƙasar ta damagaran ko ina ka shiga dalar dutse ne. Lokacin nan rayuwa a ƙasa ba ta yiwa, inda sun ka rubuta sun ka ce duk ko ina ruwa na. To ita kuma dala an yi ta bisa dutse kamar bukka take, amma can ƙasa akwai kogo, kuma a cikin kogon nan sai suka yi gari ruwa cikin kogo. Wani ikon Allah, a waje bai yiwuwa a yi gari, akwai gari ruwa amma gari ruwan sai inda adda kwai rigage, tunda sun yi zancen rigage. Kawo wajen Tanut yanzu sun yi zancen akwai gari ruwa waje, amma an ka zo kawo wajen ɗan baki lokacin nan wajen kudu duk gari ruwa cikin kogo suke, sai cikin kogo cikin dalar dutse. Kamar yanzu in ka zo ga dalar dutse ta ɗan baki ta garin Turmini, kana ganin hawa kofa can take bisa, in ka hau can koli akwai kofa, in ka shiga kuma akwai hawa mai sabka ƙasa can cikin kogo. In ka shiga cikin kogo, dan nan cikin kogon ɗan baki wadda sun ka rubuta a cikin zanensu, dan nan sai ka kai har Misira, kuma gari ruwa ne ciki, shi an ka rubuta cikin wa'anga zane, shi na gani kuma shi na karanto. Wanga Misira da mutane suke gani suna cewa Misira can ne gindin ita tarihin ma na duka al'umma mutanen Misira na da, amma mutane ba su sani ba Misira ta yanzu wadda ake zuwa ana yawon bude ido. Misira ga inda mutane sun sani abinda an kai da magaran a da ruwa ya zo shahi da wa'ansu yaƙi da sauransu, duka komi ya aka shahe komi, sai sun ka koma Misira, da sun ka koma Misira sai sun ka sake gini suka yi irin wanda sun ka yi a damagaran, amma dan a tunatar da mutane da za su zo da baya abin da ya faru a damagaran. To wanda ya karanta zanen Hausa da ya je ya ga garun ƙasar Misira yana tuna da garun damagaran da an kai, kuma duk rubutun da sun kai a Misira ko ga gini ko ga su cikin dumakin da sun kai a can Misira, duka abin da suke rubutawa suna tunasar da mutane abin da ya faru a damagaran lokacin da suke damagaran. To Salmanu, al'ummomin yankin garin na ɗan baki na cikin jihar Damagaran da dama ne suka jima suna noman gonakinsu a bakin wannan dutse ba tare da amman sanin irin sirrin da ke tattare da shi ba. Sai dai Abdulkadir, wani bafade a masarautar garin Turmini inda wannan ƙauye na ɗan baki yake, ya ce wannan dutse ne dai annan mu da aka zo ne ma bincike muka san sunan shi ɗan baki, ne da zolo da muke ce mishi. To shi wannan dutse da ma da yake nan tsanshi suna ba mu tarihi, suna cewa wannan dutsen wa turawa dama suna zawa gurin shi da saru, suna zuwa suna kewaya shi, an suka kewaya sai su koma, wani gama su zo a mota, wani gama sai su zo a jirgi, an suka zo a jirgi gewa da shawagi haka suke sai su shirye su. To hala kai ga cewa akwai wani lokaci da wasu suka zo sai suka canja irin wannan igiya tasu, suka nuna cewa wannan dutsen ko daɗe wannan wurin akwai wani abu da zai ɗauka, wani zai ɗauki hankalin mutane kuma zai ba da mamaki a wannan wurin. Ku masu aiki a wurin kamar manoman wurin sai ku raka bin gurin a hankali haka, tunda wata gurin kamar zai hikali. Ku mutanen wannan yanki a matsayin me kuke kallon wannan dutse da kuma goye da ke gare shi? A mun kullum wani dutse kullum mu an ba da haka kullum mu ɗauke shi kullum da dutse ne, kullum tarin kasa kullum haka. A zamanin nan ana katarin wani gina haka kuna samu wasu karahuna daga kamar kullum kuhai ne dai. Kuna samu wasu karahuna haka abin mamaki haka, kamar irin ana samu wasu tukunya haka kamar da wani dutsen nika haka. Da magaram gida. To Gazali shi ma dai sarkin garin na Turmini mai martaba Rabi'u Barma Muhammad ya ce da dama duwatsun wanda suke da tarihi ana gaya mu sunansa haka nan ne ba mu sani ba sai da wannan mai binciken ya zo. Sannan na gaya maka akwai wani dutse mai kamar shi yana kallon shi da ɗan tarar, amma nace maka gaban zaki muke ce mishi. Ashe shi wannan
dutse hoton zaki ne aka yi a kwance na kallon wancan sai wancan ake ce mishi gaban zaki daga kuzgin shi guda a wani ko muna ce mishi mai saniya ko har da kai gine ma a gurin ginen mai saniya muke ga ashe shi ma hoton saniya ce aka yi ba idan wannan kanshi akwai in shi duwatsun wanda jikinsu akwai makwantan yan da ake ja kowa an yi zata ce wannan makwantan yan da ne makwantan yan da ne ba wanda ya san komai akwai abubuwa biya na tarihi wanda mu ba mu sani ba sai da mai bincike zo sai muka harta ashe uwa mu da kakan da suke ga mu sunan wannan dutsen kaza sunan wannan kaza ashe hoton abubuwan ne ake da dutsen. Metro Sule Garba ya ce a yanzu haka akwai tarin garuruwa a Masar waɗanda ke ɗauke da sunaye na Hausawa, wasansu ma irin waɗanda ake samu a yankin na Damagaran da sauran yankuna na ƙasar Hausa. Ka gani in ka tafi Misira su wa'annan piramid guda uku wanda duk duniya sun san su. Har yanzu a Misira ce musu ake yi piramid King Geza. Kuma a can ma Misira inda adda koyi wa'annan piramid guda uku ce ma garin ake garin Geza. Geza ko kowa ya san Hausa ce. Akwai wani gari kuma da ake ce ma Maiduma tsakanin Misira da Sudan, iyakan Misira da Sudan. In ka zo za a gwada maka piramidkin da ake ce ma piramidkin Maiduma. Ka gani in ka zo garin Sakara, ka ga da duka wa'annan sunan Hausa ne. To ka ji da inda bincikenmu ya samo tushe lalle na tabbatar da akwai dangantaka tsakanin Hausa da kuma yaren mutanen Misira na da. To gazali ko baya ga batun na dalar dutse, wani abin al'ajabi na daban da masanin ya gano a yankin dalar dutsen ta garin Ɗanbaki ta hanyar littattafan tarihin Misrawan da ya mallaka shine wasu ƙasusuwan gawawwakin wasu samudawa mutane waɗanda tsayinsu da girmansu ya wuce mizani da kuma ke ƙara tabbatar da sahihancin binciken nasa da ke bayyana yankin na Damagaram a jerin yankunan da ɗan adam ya girka rayuwa tun a farkon duniya. Wato yau da shekara 2 da muka tafi wajen can ita dalar dutse Ɗanbaki tunda a cikin zanen Hausa mutanen Misira na da Ɗanbaki suke cewa kuma har yau mutanen garin sun rike Ɗanbaki. Da muna bincike nan wajen Ɗanbaki sai rubutun na zanen Hausa sai ya mana kwatancen wani gari wanda ake ce ma Ɗan Karwa. Kuma a cikin zanen na mutanen Misira suna zancen Ɗan Karwa. Sai muka tai can Ɗan Karwa tsakanin da ita da piramidikin Ɗanbaki ko kuma da dumar Ɗanbaki kamar kilo 7 dai za a ci. Da mun ka tafi can duk gashi nan kasusuwa ne gawawwaki na mutanen da ga su manya-manya dogaye. Mutane sun kai metar 10 tsayinsu, akwai masu metar 10, akwai masu metar 7, akwai masu metar 3.5 duk dogage ne a nan Ɗan Karwa. Kenan abinda su an ga littattafai sun ka faɗi nan aka yi farkon duniya kuma da baya catastrophe wa'ansu bala'o'i don ka yawa da baya a ƙarshe shine shahe duka abubuwan da mun ka sani yau, amma rubutu ya tabbatar mana da lalle kam a Damagaran mutanen farko suka fara hitowa. Malam Abashe wani mafade a masarautar garin Turmini na daga cikin shaidun gani da ido a aikin tono kasusuwan samudawan da Metro Sule Garba ya yi a yankin na Ɗanbaki. In sha mu Allahu dan kaka ne ni gano ne ba je wani da kaina muka je can garin ana ce mishi Ɗan Karwa muka je wurin makwantai ne gashi nan zaka gani wani makwantan ma zaka gan shi kasusuwan gashi wani zaka gani kai ne ma gashi da haƙoran shi to sai ya sa muka tona. Dan akwai wanda muka tona ya mita 5 kamar caya mana ma yaro ne wannan. Ni a ranar ma sai dai abin ya bani mamaki wannan a Ɗan Karwa ne muka je. Kuma muka je nan garin Konamu shi kuma nan ana samun sambol su wani maciji shi ma skeleton shi ne. Shi ma wannan aka yi shi ma anan akwai mutanen shi ma ana karta su ma ana samun irin mutanen. Za ka ga siririn kashin zafiya abin da kawai gashi mutum ne zaf da gwiwa shi da komi in kai ne za ka ga kai shi za ka ga amma kamar zai ba irin ta mutanen mu bane kai. To Salmanu biyo bayan cece kucen da ya taso kan batun wannan bincike da Metro Sule Garba ya yi ne shugaban kasar Nijar Alhaji Muhammadu Isufu wanda tun farko ya kawo goyon bayansa ga masanin yasa aka gayyato ƙwararrun masana ilimin tarihin Misrawan da na duniya domin ganewa idanunsu wannan firamid da kuma bayyana matsayinsu a kai. Dr. Robert M. Scott na cibiyar binciken tarihin rayuwar ɗan adam ta jami'ar Boston a Amurka da Sidney Davis na cibiyar binciken tarihin Afirka da ke a jami'ar Boston na daga cikin ƙwararrun da suka amsa wannan kira. Bayan kuma sun ziyarci dalar dutsen ta garin Ɗanbaki tare da gudanar da bincike a kanta suka rubuta wani rahoto inda suka tabbatar da hancin wannan bincike na Metro Sule Garba kamar da yadda shi Dr. Sidney Davis ya tabbatarwa tashar DW. The site is something that was discovered.
tsohon wurin tarihin da muka yi bincike a kai Maitre Sula Garba ne ya gano shi sanadiyar nazarin da yake yi akan alƙalin rubuce-rubucen larabawan misrawan da wanda suka ba shi dama ya gano wannan wurin tarihin da ke garin dan baki a yankin Zindar. Dangane da bincike-binciken da muka yi ya nuna mana cewa dan adam ya taɓa yin wata mu'amala a wurin da suka hada da gine-gine cikin su har da wata dalar dutse wato pyramid makamacin wadda ke da akwai a ƙasar Masar. Dalar dutsen da muka samu a garin na dan baki da daddiya ce idan aka haɗa ta da wadda ke a ƙasar Masar ɗin. Wannan ta fi waccan ta ƙasar Masar ɗin tsufa da ake mance za ta iya kai kimanin shekaru 4000, wani ke nuna cewa dalar da aka samu a Zandar ta ɗaramma wadda ke can ƙasar Masar, saboda wadda muka samu Zandar tsohon gini ne idan aka haɗa shi da na Masar ɗin wanda aka yi a zamanance a wancan lokacin. To gazali yanzu haka dai ba jami'o'in Amurka ba ne kawai suka bayyana sha'awarsu akan wannan bincike na Maitre Sula Garba. Jami'ar Bayero ta Kanon Dabo a tarayyar Najeriya na da cikin jami'o'in Afirka da suka aika masana har ya zuwa wajen dalar dutsen ta ɗan baki tare da magayyato masanin Maitre Sula Garba har jami'ar ta Kano domin gabatar da mukala kan bincike-binciken nasa. Farfesa Sammani Sani, tsohon daraktan sashen nazarin harsunan Afirka a jami'ar ta Bayero, ya bayyana dalilin su na bayyana sha'awarsu akan wannan bincike duba da irin alfanunsa. Dama can tun kafin ma shi wannan malamin ya zo su wato wajen labarin kasa wato geography department sun san da wannan zancen har sun aika ma ɗalibai su je su gani da hotuna da sauransu. To da ya tashi aka ce ya shi ya bincike ya zo da mu sun ka runguma abin saboda yana da muhimmanci saboda tunda dama da akwai masu zaton cewa Hausawa suna da dangantaka da Fir'aunawa saboda haka sai muka ga wannan inda aka tabbatar da wannan ba karamar hujja ba ce ta tabbatar da wannan magana da ake yawan yi. Saboda haka shi sa mu muka ce muka rungume su muka ce su zo su mana bayani ya zo kuma ya yi bayani masu tambayi suka masa tambaya masu tadiki suka masa tadiki. Maitre Sula Garba ya bayyana cewa wannan tarihi na tushen Misrawan da daga Damagaram tarihi ne da manyan masanan duniya da dama suka sani. In ka ɗauki yanzu kartikin Damagaram a Niger, wannan karta ta Damagaram tun lokacin Misira danda wannan kartikin akwai ta. Nan sun ka gwada wannan kartikin ita ce sunanta Damagaram. Duma ce kuma da garu yana kewaye da ita. Kenan wanda sun ka zo sun ka yanka Niger suka yi wanga karta da magaran suna da wanga labari. In ka tafi ƙasar Misira akwai wani ɗaki irin na tarihi. In ka shiga kana ganin hoton saniya da aka yi babba kuma ga kartikin Zandar a daidai cikinta. To wannan kartikin ta saniya da ita ce aka yi zanen kartikin Niger kuma da magaran tana tsakiya. Kenan wannan abin tarihin na mutanen da ne suka ɗauko suka sake maidawa. Amma sun ka ɓoye sun kai shuru da zanca tunda ba a san zanca. To yau ni in Allah ya sa gwamnati ta amince mu muna iya sake aiki mu maido duk wa'annan abubuwan na da duka za mu gwada wadda da magaran take da tunda yanzu ni ina karanta wannan rubutun nasu daga alif har ƙarshe in dai bisa rubutun na Misira hieroglyph kowane ne kowane irin mai ilimi ya zo ni ina iya goga da shi. Ko ma dai me ake ciki Dr. Sidney Davis masani kan ilimin tarihin Misirawa da rubuce-rubucensu ya ce akwai kamshin gaskiya fiye da kima dangane da wannan bincike na Maitre Sula Garba inda ya yi ƙarin bayani yana mai cewa. The discovery of this structure is one of many Wannan darar dutsen da aka samu a Zandar na zama ɗaya daga cikin abubuwan tarihi da yawa da aka gano da ke nuni da cewa akwai bambanci tsakanin asalin samuwar ɗan adam a yammacin nahiyar Afirka da kuma lokacin da ya fara wayewa dangane da zamantakewa ta yau da kullum. Wannan shine abu mai matuƙar muhimmanci da kuma za a baiwa kulawa dangane da wannan lamari. Idan hakan ta tabbata zai matuƙar canza tarihin nahiyar Afirka baki ɗaya. Bil asali dama tarihin ɗan adam ya samo asali ne daga nahiyar Afirka gaba ɗaya. Misali, tarihi na cewa an samu kayayyakin tarihi da suka hada da ƙasusuwan mutane da suka fara daga siffar birai a gabacin nahiyar Afirka da ke nuni da cewa gabacin Afirka nan ne asalin ɗan adam kimanin shekaru 2500 kenan. Sai dai wannan sabon binciken da muka samu a Zandar na nuni da cewa shekarun sun zarta haka. Muna da hujjoji na daga ababen da muka yi bincike a kai na kasusuwan matacci da muka samu a wurin da kuma wasu kayayyakin tarihi da aka kista shekarunsu sun zarce shekaru 4000. To kaga zai canza tarihin da aka sani dangane da asalin ɗan adam a nahiyar Afirka kuma muna fatan mu sake samun wasu ƙwararren shaidu akan haka.
of our thesis. Kan wannan aiki na dalar dutse da ke garin Ɗanbaki, wadda masanin ya ce tana kunshe da kayayyakin zinari sama da 40,000 a cikinta. Masana da sauran jama'a sun zura ido domin su ga yadda sakamakon binciken na ƙarshe zai kasance, musamman ma a game da littattafan sabuwar tarjama ta rubutun Misrawan da wacce Maitre Sule Garba kenan yana yi da nufin tabbatar da cewa rubutun Misrawan da shine rubutun Hausawa na asali, kana Misrawan da na magana ne cikin harshen Hausa kawai.